Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Wani ɗan ƙasar China ya kashe wata budurwa a nan jihar Kano. Amma dai kafin kawo cikakken rahoton ku danna mana subscribe kala ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Alfijir ta rawaito cewa wani ɗan ƙasar China dai na zargin Ummu Kulsum da yaudararsa ta hanyar kin aurensa bayan ya daɗe yana yi mata hidima. Wannan Alfijir ce ta rawaito wannan labari. Alfijir ta rawaito wani ɗan ƙasar China dai da ake zargin ya kashe Ummu Kulsum da yaudararsa ta hanyar kin aurensa bayan ya daɗe yana yi mata hidima. Hakan ce ta sanya ransa ya ɓaci kuma ya je har gidansu da ke unguwar Yamadawa a Ɗorayi Babba, ya kuma haura cikin gidan don aiwatar da mummunar manufarsa. Bayan ya haura ne ya shiga ɗakin yarinyar ta taga, ya zaro wuka ya fara caccaka mata a wuya da kafaɗunta. Ko da ya kammala soka mata wukan ne sai ga mahaifiyarta ta yi ihun a kawo taimako, inda wani matashi ya yi kukan kura ya kai ɗauki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Kiyawa, ya ce bayan samun labarin ne kwamishinan 'yan sandan Kano ya tura jami'ansa ƙarƙashin DP1 Ɗorayi Babba CP Abubakar Lawan. Ya ce da isarsu ne suka ɗauki yarinyar zuwa asibitin Murtala inda likita ya tabbatar da ta mutu. Kiyawa ya ce tuni suka damƙe wanda ake zargi kuma an mayar da shi hedikwatar 'yan sanda domin ci gaba da bincike. So mu dai fatan mu anan shine Allah ya kiyaye, Allah ya tsare 'yan gaba. Mu anan kuma muna fata za a tabbatar da adalci a bisa hukuncin da za a yi. To duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi hakuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.